gaɗa nasiri da Ibrahim kogin siri wayan barka yayi tasiri waye baka waka ta ba kowa sai da kai sai kwana. Annabi ne kawai a gabana wanda da shi nake lamarina ko aina ya aiki wana. Rainar ya maulana dan amina masoyan raina zulmi gidari mai cetona je ga da kyau ba su mu'azzam almansur ya gatana. Annabi ne kawai a gabana wanda da shi nake lamarina ko aina ya aiki wana. Gangan gabansa da baya baya gulma balle karya sarkin farahi da tagiya mai zance guda da ya kai ne in gace kwarai